kuma gashi Ubangiji Ta'ala ya saki maimaita mana Ramadan dan mu ci gaba da tafsiri da muka saba a wannan masallaci mai albarka na Alhaji Muhammad Jimi a nan da Boros. A wancan lokacin mu kuma ta bi shekaran bara mun tsaya karshen suratu Hud. Yau kuma za mu tafi farkon suratu Yusuf. Farkon suratu Yusuf. Malaiti suratu Yusuf 111 aya. Ayoyin suratu Yusuf 111. Wa mawdu'uha ar-ra'is al-aqidah. Babban abin da surar ta fi mayar da hankali a kai shine tauhidi ko kuma aqida. Wa ma yaqumu 'alayha fi hayatin nas. Da abin da aqida take kafuwa a kai dangane da mu'amalar mutane ta yau da gobe. Din rawabit al-uquwa wal usra wal nuzum al-ijtima'iyya wa ma yata'allaqu bi dhalik. Irin abubuwan da aqida take ginuwa a kai na mu'amala tsakanin yan uwa ko zamantakewar iyali ko tsarin rayuwa wanda yake hada wani da wani ko su wani da wani da duk abin da yake da alaka a haka. Wa fiha tasliyatu linnabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma a cikin wannan sura akwai lallashi ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Fima laqahu min adhal aqarib wal aba'id. Dangane da irin abin da annabi ya rinka cin karo da shi na cutaswar ƴan uwansa na kusa ko na nesa, sai wannan sura ta rinka lallashinsa a nuna masa wannan ita ce sunnar annabawa kafinsa, don ya kasance ya ɗauki haƙuri sallallahu alaihi wasallam. Fala bismillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. ألف لام را باين بسم الله الرحمن الرحيم وتدن كلمومي بداؤكو وبنجي نيكا أي سمي سكيني ثالثي تلك آيات الكتاب المبين وتدن سوني آيوي نلتاتي ونديك المبين مبين wanda ma'anarsa take sarari, wanda yake bayani filla filla game da abin da mutane ke bukata su sani na hukunta-hukuntan addininsu ko labarin al'umma da suka gabace mu. Lafazin tilka ana amfani da shi ya zanto ismin ishara na abin da ke nesa, wato a ce tilka waɗancan ayoyi, amma a iya amfani da shi da ismin ishara na abin da yake kusa ka ce waɗannan ayoyi ne na littafi wanda yake mabayyani. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. إنا أنزلناه لليمومك سوكر لشيوان للتاكي إذا أنتو قرآنا أبين كرانتاوا عربيا وانا أتسوكر لشيوان لحرش العربي وانا شيني فللا للعربي يسامو kasancewar aka zaɓe shi ya zama harshen da za a saukar da mafi titin littafi shine alqur'ani mai girma, ba littafin da yafi shi falala shine mafi fiti, domin wajen turo shi sai aka turo mala'ikan da yafi kowanne daraja shine wa mala'ika Jibril, sannan aka saukar da shi akan annabin da yafi kowanne daraja shine wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma aka zaɓi zamanin saukar da shi ya zanto zamanin da yafi dukkan zamunna daraja shine wani wata, watan Ramadan, shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan, sannan aka zabi daren da yafi kowanne tsada shine daren lailatul qadr. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin fiha yufraku kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursilin inna anzalnahu fi lailatul qadr وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر. سنأكد أيقو قرآن أجرين دي بكون ندرجة أبن كتا شنا ونقلي مكة قرين دا الله يسن يشي زنتو مثابة للناس وأمنا برن مكة شنا تداك سيكا سنتي فللا بايام فللا واند أكا تورو ببان دان أي شي شنا ملائكة جبريل زواج ببان النبي شنا أنا محمد صلى الله عليه وسلم a zamanin da yafi kowanne tsada shine watan Ramadan, a cikin Ramadan din daren da yafi kowanne
shine Lailatul Qadri a garin da yafi kowanne kima shine Makka to ai ko ba an faɗa ba littafin shine mafi fitin littafi inna anzalnahu qur'anan arabiyya lalle mun saukar da shi da harshen larabci la'allakum taqilun domin ku hankalci abinda qur'ani ya kunsa na hukunci hukunci na نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين نحن نقص عليك أحسن القصص مونة مكي لا برتامك مفي كاول لاباري وتو القرآن شيني مفي كاول لاباري ba labarin da yake shi dadi ba labarin da yake shi gaskiya abinda ke sa a gane kyawun labari siffa guda biyu ce siffa ta farko adalci ta yadda labarin babu wani wato ainihin kwane-kwane za a faɗa ma gaskiya ne karara kuma a cika ta da adalci siffa na biyu shine gaskiya gaskiya adalci wajen maskali mata rabbika sidikan wa adla la mubaddil li kalimatihi wa huwa as-sami'ul 'alim dadi qur'ani shine mafi kyawun labari نحن نقص عليك أحسن القصص للموك لا برتامك مفي كاو اللاباري بما أوحينا إليك هذا القرآن أفنذير أبند مك وحي يزوى بريك نونا للتاتي نونا أبن كرن تواتين القرآن وإن كنت من قبله باين ذات كاكفا من قبله كافا أتوكرمك دا القرآن من الغافلين كان تكن وطن بسك غفالة ba ka da masaniya game da labarin annabi Yusuf ko annabi Musa ko annabi Hud ko annabi Isa kafin saukar da alqur'ani kai da mutane duk kun yi tarayya wajen rashin sanin haka amma da aka saukar maka da alqur'ani sai ka daura su dan ka san abin da su ba su sani ba saboda haka da Allah ce wa in kunta min qablihi la min alghafilin da san ka kasance kana cikin masu gafala gafala iri biyu ce akwai gafala wanda ake zargin mutum shine dolanci a faɗi abu mai mahimmanci ka kasa rikewa a mai ta ka sake rikewa to ba ita Allah ke sufanta annabi da ita ba akwai gafala wadda take da ma'anar rashin ilimi a rashin sani wanda wannan a iya sufanta kowa da ita ba wanda yake da sani kafin Allah ya sanar da shi da haka yake wa in kuntum min qablihi la min al-ghafilin wannan gafala din ita ce Allah ke cewa wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wala iman da san baka san littafi ba baka san rukunin imani ba ma walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim ita ce Allah ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitab wala taqutuhu bi yaminik kafin saukar da qur'ani baka iya karanta wani littafi da baka iya rubutu ko da hannunka da amma saukar da qur'ani sai mai sai ka malamin malamai annabin annabawa gaba da sallallahu alaihi wasallam شيني ما نروا إن كنت من قبله لمن الغافلين ثلاثة إذ قال يوسف لعبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين لو كنت بك إذ تنظر أتكلم القرآن أنا قدر كلمة أذكرك أبنتا اذكر لقومك اذ قال يوسف لابيه تناتاوى الامرك انبتاوى الامرك اذ قال يوسف لابيه يا عند النبي يوسف عليه السلام يتي دمع ابنك حين يعقوب يتي دسي يا ابتي يا كيما ابينا اني رأيت احد عشر كوكبا واتو مفركي يي يتي بعد لبار مفركي سا كيما ابينا اني رأيت احد عشر كوكبا lallai ni a cikin mafarki na ga taurari goma sha ɗaya ahada ashara kawkaba na ga tauraro daidai har goma sha ɗaya waccan tawal kamara kuma na ga rana kuma na ga wata ra'aituhum li sajidina na ga suna sujada a gare ni ka san wannan ba garin mafarki bane ba tauraro sha ɗaya ga rana ga wata dukkaninsu suna sujada ga shi annabi Yusuf alaihi salam da aka yi tashi yake baiwa babansa labarin wannan mafarki mai ban mamaki sai baban sai ce min qala ya bunayya la
تقرؤ ياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. قال في النبي يعقوب يتيد يوسف يا بني يا كيتانا لا تقصص رؤياك على إخوتك karka bayar da labarin mafarkinka ga ƴan uwanka, karka faɗa musu cewa ga abin da ka gani cikin dare a mafarki, don idan ka faɗa musu fa yaki dole ka kaidan za su yi maka makirci, iyakacin makirci za su yi maka hasada game da abin da mafarkin ke ɗauke da shi. Yanzu wannan abin da ke nuna mana annabi Yaqub alaihi salam ya hararo menene sakamakon wannan mafarkin, lalle ya zanto sakamakonsa alkhairi ne. Da aka yake hana shi fadawa waɗanda ya san in ya faɗa musu za su yi masa hasada. La takassu ru'yaka ala ikhwatika fa yakidu laka kaida, in ka faɗa za su yi maka hasada. Inna shaytana lil insani aduwwun mubin, inna shaytana lillahi shaytan lil insani, game da dan adam aduwwun makiyi ne mubinin mai bayyana da kiyayya a sarari. Sai ce da shi وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم. يتدس وكذلك يجتبيك ربك kamar haka ne ubangijinka ya zabe ka, al-ittiba shine al-ikhtiyar, ubangijinka ya zabe ka, wayu allimuka min ta'wil al-ahadith, zai sanar da kai wani abu min ta'wil al-ahadith, na fassarar labarai. Wannan al-ahadith din nan shine wadansu malamai suka ce labarai da suka shafi annabawan da suka gabata, Allah zai sanar da kai ta fuskar wahayi, zai saukar da wahayi a gare ka. Wannan bishara ce cewa Allah zai turo shi zama annabi. Waɗansu malaman suka ce al-ahadith, wato ubangiji zai sanar da kai fassarar labarai na mafarki-mafarki, duk wanda ya mafarki ya zo ya faɗa maka za ka iya fassara masa abin da mafarki yake kunsa, ko na alkhairi ko na kishiyarsa. Wato wannan daga cikin zaɓin da Allah zai maka. Annabi Yaqub ke faɗawa ɗansa Yusuf alayhi salam. Yanzu a nan gula akwai wata hikima, wannan mafarki na cewa ya ga tauraro 11, tauraron nan 11 su ne ƴan uwansa kamar yadda bayani zai zo nan gaba. Rana da wata kuma su ne mahaifansa, wato Yaqub da kuma mahaifiyarsa, wanda watan wata rana zai zo ya samu wani matsayi a duniya, haɗi da matsayin da ya samu ta fuskar addini, wanda zai kai su ga har sai sun faɗi suna gaisuwa a gare shi. Amma baya da maslaha yanzu ya faɗa wa annabi Yusuf, don yana ƙarami ba zai iya ɗaukan wannan labarin ba, ba kuma zai iya kunshi shi cikin zuciya ba tare da ya faɗa wa kowa ba. Fadawa wani kafin lokacin yayi kuma zai samu mahasada, da haka sai yake ba shi labarin a jumulce cewa dai la takassu ru'yaka ala ikhwatika, labari ne mai kyau, karka bayar da labari ga wanda za su yi maka hasada fa yakidu laka kaidan, inna shaytana lil insani aduwwun mubin. Sai yace wa kazalika yajtabika rabbuka, wannan abin zabi ne na Allah da ya sa har kai wannan mafarkin. Kaga har yanzu yaron yana bukatan ya san menene mafarkin ya kusa, amma a matsayin yarintarsa, a matsayin shekarunsa, abin da ya kamata a sanar da shi kenan labarin dalla-dalla sai nan gaba, amma yanzu ba gamman da zai iya daukar labarin gaba daya. Da haka sai yake sanar da shi a jibilci, wai allimuka min ta'wil al-ahadith, kuma zai sanar da kai wani abu na fassarar mafarki, wai yutimmu ni'matahu alayk, kuma ubangiji zai cika ni'imarsa a gare ka, wa ala ali yaqub, idan ni'imar nan ta zo ba kai kadai za ta shafa ba, dukkan family din Yaqub ni'imar ta shafe su, zai cika ni'imarsa a gare ka, kuma da gidan Yaqub gaba daya, kama a tammaha ala abawaika, kamar yadda Allah ya cika wannan ni'ima a bisa ga mahaifanka guda biyu, sune wa min qablu, tun da can sune Ibrahim da Ishaq, domin shi annabi Yusuf dan annabi Yaqub ne, annabi Yaqub dan annabi Ishaq ne,
annabi Ishaq kuma dan annabi Ibrahim Khalilullah shine annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dangantakar da tafi kowace tsada ita ce wannan al-Karim ibn al-Karim ibn al-Karim ibn al-Karim shine annabi Yusuf shi annabi baban sa Yaqub annabi kakansa na kusa Ishaq shi ma annabi kakansa na sama annabi Ibrahim Khalilullah wato silsila ce gaba ɗaya sarka ce wanda ta annabawa gaba ɗaya duk da haka yake cewa Allah zai cika ni'imar sa a gare ka wato ta hanyar turo ka annabi kama atammaha ala abawaika kamar yadda ya cika wannan ni'ima akan iyayenka guda biyu a da can sune Ishaq da annabi Ibrahim alaihi salam inna rabbaka alimun hakim lalle Allah ta'ala wato ubangijinka alimun masani ne sannan hakimun mai hikima ne cikin al'amuransa to anan gurin dangane da fassarar mafarki lalle annabi Yusuf an ba shi fassarar mafarki dan za mu gani can gaba waɗanda suka shiga kurkuku tare da shi suka yi mafarki suka zo suka nemi ya bayyana musu fassara kuma za mu gani can gaba mafarkin da sarkin Misr ya yi ya zo ya nemi annabi Yusuf ya fassara masa yace tazra'una sab'a sinina da'aba har zuwa ƙarshe to wannan fassarar mafarki wani abu ne da Allah madaukakin sarki yake bance waɗansu bayi ya basu daga cikinsu akwai annabawa sai kuma waɗansu ma wanda ba annabawa ba kamar daga cikin manyan sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallam wanda ya fice wajen fassarar mafarki shine Abu Bakar Siddiq wata rana yana zaune sai shatta Aisha ta zo wajensa ta ce bici na yi mafarki waɗansu taurari guda uku sun faɗo daga sama sun faɗo cikin tsakiyar ɗakina sai shiru ya kyale ta bai ce mata komai ba ana nan sai Allah ya karɓi rayuwar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai Abu Bakar Siddiq ya kirawo ta ya ce to ɗaya da annabi Rasul sallallahu alaihi wasallam sahabbai suka yi saɓani a ina za a binne shi waɗansu suka ce a kai shi masallaci waɗansu suka ce a kai shi baki waɗansu suka ce a kai shi ina ne har zuwa lokacin da wani sahabi ya zo ya ce a'a annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi yace duk inda wani annabi ya mutu a nan ake binne shi ba a matsawa da shi gaba sai aka ce to ina ya mutu sai aka ce a ɗakin Aisha shikenan sai aka ce a tona masa kabarin sa a ɗakin Aisha aka tona kabari aka binne annabi sallallahu alaihi wasallam a ɗakin Aisha sai Abu Bakar Siddiq kirawo ta yace to ɗaya daga cikin taurarin kenan biyun suna da sai shi kansa sayyidina Abu Bakar ya mutu sai aka binne shi a ciki kusur kabarin annabi sallallahu alaihi wasallam Aisha ta ce fata nake kuma yanzu ni ma in mutu don in zama ni ne tauraron na uku ta ce kawai sai ga dan aike daga Umar dan Khattab dan aike ya zo ya ce Umar dan Khattab yana neman alfarma ranar da duk Allah ya sa ya riga shi mutuwa ke yadda a binne shi kusa da Abu Bakar ta ce yaya zan yi zan ce a'a tunda ba ni tabbas ko zan riga shi ko zai riga ni ta ce sai ta amsa masa sai ko Umar dan Khattab ya riga shi mutuwa sai aka haɗa shi shi wa annabi gudu kaga sauran tauraron sun haɗu kenan guda uku akwai tauraron da ya fi sa suke babu shi to kaga wannan fassarar mafarki ce wannan hadisi yana nan cikin mawsa na Imam Malik sannan daga cikin manyan tabi'a akwai su Muhammad ibn Sirin da sauran manya waɗanda sun shahara da wannan to amma fassarar mafarki daga ƙarshen zamani waɗansu sun riga sun ribace ta mummunar ribata sai suka mayar da ita duba to da haka fassarar mafarki ba ta da wata ka'ida da wato mutum za a ce ga wani matsayi na ilimi idan ya kai zai kai matsayin zai iya fassara mafarki kuma in bai kai wannan matakin ilimi ba zai kasa fassara mafarki abinda ke sa mutum ya yi fassara mafarki ta zama daidai shine tsayawa akan turbar musulunci daidai wa daidai qala Allahu qala rasulullahi an san mutum da kyakkyawan tauhidi an san mutum baya bid'a an san mutum da zuhudu an san mutum da nisantan haramun an san shi da fadin gaskiya cikin maganganunsa da aiwatar da gaskiya a aikace to irin waɗannan su ne Allah ke horewa su faɗa ku kuma sai ya dace da daidai amma ba wani ilimi bane na matakin ilimi da za a ce ga wani littafi ka je ka sa a gaban malami in ka karance shi ka sauke shi to ka iya fassarar mafarki a sai ka zo makaranci ba a fargaba saboda haka sai ku kiyaye to sai Allah ya ce لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين حقيقة أقول آيوي ما تجير من قد وانت سوك كسن سيدان زني دا لابارن النبي يوسف دا ينقوانسا وانا آيوي بينا نو
wa'ana akwai wa'azi, akwai daukan izina ga rayuwar yau da gobe, lissa'ilina da matambaya waɗanda suke son su san menene hakikanin wannan kissa. Na قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. إذ قالوا ليوسف تناوى الأمر كايا يندسو يقوى النبي يوسف سكتي ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ينزع النبي يوسف دان قواسا واند سكي تكي تايا أحب إلى أبينا منا شين ما في كونتوا شين ما في سويوا إلى أبينا أو لما هيتمو منا سمدمو يا الله هيتمو زي حكا يا زي تكي تايا النبي يوسف دان قواسا ناوى هو تفكر تكي تايا سمدمو wa nahnu usba bayan ga mu jama'a ne mai zaman kanta gwaraza ne wadannan yara ne kanana ko ko manya ne manya har mutum goma su ko wadannan su bi kadai dan me za a fifita mutum biyu akan mutum goma su abinda suke dauka girman jikin yake sa a fifita wani ko a fifita wani shi kuma annabi yaqo yana tabaran hangen nesan sa annasir ya kalla dan haka fifita shi akan su ya zalunci ko bai zalunci domin ya fi su falalatin da zai zama annabi amma su ba su san haka ba su abinda suke gani su suke zuwa gona su yi aiki su suke zuwa kiwo su suke zuwa kawo itacen da za a abinci a gida don me za a fifita ƙanana a kansu su manya da suke ɗaukar hidimar gida. La Yusuf wa uhu ahabbu ila abina minna, lallai Yusuf da ɗan uwansa su ne abin ƙaunatuwa a wurin mahaifinmu sama da mu, wala nu usba alhalin da mu manya. Inna abana lafi dhalalin mubin, lallai mahaifinmu lafi dalalin, lallai yana cikin ɗimuwa mubinin mabayyana ya ɗimuwa. Abinda suke nufi dalal a nan gurin wato rashin sani, lallai yana cikin rashin sani mabayyani. Kalmar dalal a cikin alqur'ani tana da ma'anoni daban-daban. Akwai yanda ake daukan ad-dalal ta zanto ma'anarsa wato mukhalafatu dinillahi ta'ala, al-mailu an dinil haqq, al-mailu an siratil mustaqim, kaucewa ta fankin gaskiya sai a sa musu suna abdalal. Shi yasa dukkan kafirai ake sa musu suna wato sun kasance lafi dalalin mubi, an gane ku? Amma akwai dalal wanda ake nufin rashin sani, wato ka jahilci abu sai a ce maka dalal anhu, dalalun anka da ma'ana jahiltahu, ka jahilci abu. To a nan gurin ba ta siffanta mahaifinsu da cewa dalal na kafirci, ba haka suke nufi ba, don da haka suke nufi aika sun fada cikin kuskure babba su cewa annabin Allah lafi dalalin mubi, a sun yi kuskure mai girman gaske. Abinda suke nufi rashin sani, da a ce yana da cikakkiyar masaniya game da amfanin manya da rashin amfanin ƙanana, da bai fifita ƴan ƙanana akan mu manyan ba, bai san hidimar da muke a gona ba, bai san kawkawa da muke wajen kiwo, bai san ɗauki baratun da muke ba wajen kawo abinci a gida. In ba haka da ya san wahalar da muke sha, da ba zai fifita su ba kam. Shi ne inna bana lafi dalalin mubi. اقتلوا يوسف او اطرحوه ارضا يخل لكم وجه ابيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. ابن يدعو يوسف ده هكا سيسكا زونا سنة تتناوى ميكا ما تسوي سنسان دي ما هيفين سويا لجاعدو كمتاكي وكما سنغا الامر فاجا بايا yanzu ya za su yi su samu wa kansu gata. To sai suka yi shawara tsakaninsu suna cewa ukutulu Yusufa, wani mai bada shawara kenan yace abin da ya kamata ku yi ku je ku kashe Yusuf, aw tarahuhu arzan, ko ku je ku jefar da shi a wata kasa daban, wani gari daban, ku sace shi cikin dare, ku je ku jefar da shi a wani gari daban. Yakhlu lakum wajhu abikum, sai ya kasance fuskar mahaifinku ta ke banta dare ku ko kadai, bi ma'ana ya tafarragu lakum wajhu abikum, sai ya kasance mahaifinku ko kadai zai kula da ku, baya ganin Yusuf ballan tana annabi Yusuf ya takara da ku. Wato shawara ɗaya daga cikin biyu kenan, ko ko dai a kashe shi ko a dauke shi a jefar da shi, aw tarahu ardan yakhlu lakum wajhu abikum, idan hakan ta faru wata kunu min ba'dihi, bayan kun riga kun kashe shi ko kun jefar da shi, sai ku kasance bayan haka qauman salihin, mutane salihai,
ma'ana ku je ku kashe shi duk da kisa ba kyau bayan kun kashe shi kwatu ba ku zama salihan bayi daga baya ku je ku jefar da shi duk da hakan ba kyau amma idan kun yi kuma ko ayi istighfari ku tuba Allah kuma Ghafurur Rahim ne ya yafe ku wannan shine tunanin da suka yi a tsakanin su da juna وعلى قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين قال قائل منهم sai wani mai magana daga cikin su yake la taqtulu yusuf kar ku yi yunkurin kace annabi yusuf idan kuka haka ba ku kyauta ba abinda ya kamata ku yi walquhu fi ghayabatil jubb ku jefa shi cikin rijiya kawai ku jefa shi cikin wata rijiya mai duhu idan kun jefa shi kun tafi yaltaqithu ba'd sayyarati daga baya sai wani sashi na matafiya ta tsince shi in kuntum fa'ilin in har lalle sai kun yi masa wani abu to hakan ya kamata ku amma maganar kisa ku janye ta maganar jefar da shi wata kasa ku janye ta ku je ku saka shi cikin rijiya ku yi tafiyar ku waɗansu su zo su tsince shi in sun tsince shi ya zama bawa baya mallakar kansa sai yadda aka yi da shi a takaice dai ba a kama ku da laifin kun yi kisan kai ba idan kun yi haka wato wannan wani mai ra'ayi na tsakatsakiya kenan shine ya bada wannan shawaran cewa abin da ya kamata a yi kenan aljubb ita ce rijiya sai dai ba kowace irin rijiya ba Larabawa sukan ce aljub game da rijiyar da aka haka ta ya kasance ba riga an gyara bakinta ba ta hanyar asa wato duwatsu ko da suminti ko da yimbo ko da laka wato an bar ta haka ba tare da an gyara bakinta ba sai a ce mata aljub amma rijiyar da bayan an gina ta sai aka sa kankare aka gyara bakinta aka sanya ko suminti aka gyara bakinta ko laka sai da ba za su zaizaye ba to sai su ce mata albi'ir to galibi ka ga rijiyar da ake samu aljub a cikin daji take galibi ta matafiya ce ba wanda ya sa ya mata hidima a lokacin abin da ake so ba a dogon ruwan da za a sha da haka ba sai an sha wahala ba da an yi ta kuma tunda ba zama za a yi ba ba a tsoron zaizayewa sai a tafi a barta to kaga tsohuwar rijiya ce wanda galibi kila ba amfani da ita saboda haka suka ce alquhu fi ghayabatil jub ghayaba kuma jam'i ne na ghayaba abin da ake nufi da ghayaba shine zulma dare duhu ghayaba sai zanto jami dukkan wani mai duhu ana kiran sa ghayaba dan haka a larabci ko kabari suke kiran sa al-ghayaba suna nufin al-qabr ma'ana saboda abu ne mai duhu alquhu fi ghayabatil jubbi a wata kiran alquhu fi ghayabatil jubbi ko bil jubbi ko bil ifrad dukkan dai ma'ana yana komawa ɗaya ne kuma dukkan su kirawoyi ne tabbatattu daga annabi sallallahu alaihi wasallam yaltaqithu ba'du sayyara as-sayyara matafiya yaltaqithu ba'du sayyara sai a samu wani sashi na matafiya su tsince shi shine Imam Malik ibn Anas yace wannan ya nuna annabi Yusuf lokacin yana yaro karami dan da babba ne ba za a ce a tsince shi ba wace tsuntuwar babba sai dai a ce a kamo shi a matsayin riba ta san yaki amma dan karami shine ake tsuntowa yaltaqithu ba'du sayyarati in kuntum fa'ilin to anan gurin kuma sai malaman fiqhu suke saukar da wata mas'ala karkashin yaltaqithu ba'du sayyara cewa idan ka tsince yaro a daji shin wannan wanda aka tsinta din ya zama da ko ya zama bawa kai ne ka tsinci yaro ko a cikin gari ko a daji ka tafi gona da safi sai ka tsinci yaro dan shekara 5 ko dan shekara 7 yana da talabu kansa sai ka kama shi ka sa mota kai tafiyar ka da shi to ya zama da ko ya zama bawa idan aka ce bawa ne kenan ya halatta ka sayar da shi ka karbi kudin ka ka dore aljihu idan ko dali sai dai ka nemo mahaifansa ka ba su amma kai ba za ka sayar da shi ba dan babu yanda za ka dauki da ka mai da shi bawa da karfi da yaji ba yaki akai ba komai akai ba to wadan zai ce ai ya zama bawa saboda ga wadanda suka tsinci annabi Yusuf sun sayar da shi bawa kuma shine ake yin tunkayya sa a sayar da shi to shine sai mu ce da su ai wancan shar'u man qabla nani shari'ar wadanda suka gabace mu ne ba ta zama shari'ar mu mu wacce shari'ar wani zamani ce mu ko yanzu muna bin shari'ar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ko ya ce likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja kowace al'umma shari'ar su daban tsarin gudanar da al'amuran su daban shari'ar annabi sallallahu alaihi wasallam ta sha bamban da wancan dan haka ba ma daukan kofin din shari'ar su musa a cikin shari'ar mu da haka yanzu idan ka dauki dakar ka mai zai bawa
dani ka je ka nemi haifansu ka ba su illa da kake cewa halal da kasa abincin da ka sayar maka cingam da ka sayar maka sai an biya ka wannan ba laifi kai ba an fahimta ku amma ka mayar da shi bawa ka sayar da shi wannan ba zai yi haka ba sai ce قالوا يا أبانا ما لك لا تأمرنا على يوسف وإنا له لناصحون قالوا سيسكت يا أبانا يا مهيتم ما لك لا تأمرنا على يوسف منين ذهنا كأمن شيمنا جمد النبي يوسف كبام شيمة في كيود شيمنا ما لك لا تأمرنا على يوسف dan me baza ka amince mana ba game da Annabi Yusuf wa inna lahu lanasihun mu man sha alwasin cewa lalle mu zamu zanto masu gata gare shi lanasihun ma'ana masu nasiha masu gata masu kebance masa kauna zamu so masa duk abin da muke so wa kanmu na alkhairi zamu guje masa duk abin da muke gujewa kanmu da sharri shine alwasin da suka sha wato kaga duk magana cin da suke tatazu ukutulu yusufa a wutrahu ardan yakhlu lakum jawabikum a la takutulu yusufa wa alquhu fi ghayabatil jibbi tumma kafin a san za a basu shi suke tattauna sana mitin bai ma zo hannun su ba ballanta ra'ayi shawaran ya za a yi da shi amma suna an fara budget ya za a yi da shi kamar kai yanzu kudi ba su zo ba amma ka fara budget in sun zo za ka sai kaza ka bari su zo mana sannan ka yi bayani yanzu bayan duk sun gama cewa me za su yi sai kuma suka zo ya abana sun fara lallashi kenan malaka la ta'amanna ala yusuf wa inna lahu lanasihuna sai ce arsilhu ma'ana ghadan yarta' wa yan'a wa inna lahu lahafizun suka ci gaba da lallashin sa suka ce arsilhu ma'ana ka sake shi ya tafi tare da mu mana ghadan gobe goben nan in za mu fita mu fita kiwo tare da shi yarta' wa yal'ab yarta shi ma ya je ya ga yadda ake kiwo wa yal'ab sannan kuma ya yi wasa ya saki kasan yanayi na bayan gari ya sha bamban da yanayin cikin gari zai fito ji ya samu yayin itace ya samu iska ta tace ya ga ya kai kawo ga dabbobi suna zirga zirga ga ruwa ga gulbi ya dai samu shakatawa shine abin da suke lallashin mahaifin da su ko ya amince musu su tafi da shi shine ma'anar arsilhu ma'ana ga dan yarta ya wala wa inna lahu lahafizun kuma lalle mun ji mun gani mu za mu ba shi kariya ta musamman ba wanda zai cutar da shi sai ce wala inni la yahzuni an tazhabu bihi wa akhafu an ya'kulahu adh-dhi'bu wa antum anhu ghafilun ku hakuri wa akwai mota mai lamba AA72 DAM wato Borno ya je ya janye ta saboda ya tsare wani yana son zai fita idan mai lambar wannan motar ya ji kala sai ya ce da su inni la yahzunni an tadhabu bihi wato annabi yaqub kenan ke mayar da martani ga yayansa yace la yahzunni zai bakanta mun rai zai mun rashin dadi an tadhabu bihi ku ce za ku tafi tare da shi ku bar da a gida ni kadai wa akhafu an ya'kulahu adh-dhi'bu kuma ina jin tsoron ku bar shi wani wuri ko saboda sakaci ko rasa cinye shi akhafu an ya'kulahu adh-dhi'bu wa antum anhu ghafilun ko lokacin da kura za ta cinye shi ya zanto kun gafala in ba da kiwon ku in ba da kado wa dabbobi abinci ko wani abu makamancin haka wannan shi nake jin tsoro yanzu dalili guda biyu ya kafa dalilin farko yana jin cewa idan Annabi Yusuf baya tare da shi zai samu kewa dalili na biyu yana jin tsoron tsautsayi ya sa kura ta cinye shi ko da yake lafazin azzibu masu fassara da dama a wasu sukan fassara shi da kura amma azzibu kalfeci shine azzibu ba kura ba wato akafa an yakula huzibu ina jin tsoron kada kalkeci ya cinye shi wa antum alhu ghafilun yayin da kuka gafala ya kasance ba kuna qalu la in akana huzibu wa nahnu usbatun inna idhan la khasirun qalu sai suka ce la in akala huzibu in hada kalkeci ya samu daman ya cinye shi wa nahnu usba bayan da mu manya masu karfi kuma jama'a domin usba kungiya ba kuma ko wato tawada ta mutane daga 10 zuwa 40 sune usba bayan kasancewar sun kai 10 kuma su zanto majiya karfi shine lafazin usba abin da yake dubi kenan an gane ku
suka ce yaya kura za ta kai masa farmaki wa nanu usba bayan gamu jama'a majiya karfi idan har hakan ta faru inna idzal khasirun to mun zama hasararru kenan yau ina amfanin karfin mu ina amfanin jaruntakar mu a ce har kura ta zo ta cinye shi gamu mu jama'a ne ba mutum ɗaya ba ai wannan ba zai faru ba kamar suna so su kwantar da hankalin mahaifinsu kenan su lallace su dai ya amince da su to shi kuma da yaji haka shikenan sai ya amince sai ce to shikenan su tafi da shi shikenan sai suka tafi da shi فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون فلما ذهبوا به يعند سكت فدع النبي يوسف عليه السلام وأجمعوا كما كان سيهاتو كلمة ستدي ديتا أن يجعلوه في غيابات الجب أكنت واتجيفا ستكن ريزي ينن ينزو سكن رأيوي أكد سوى قباتا واتو كلمة ستاهدو أكن رأي تينكر في شيني ألقوه في غيابات الجب to da suka tafi kansu ya bi bisa ga jefa shi cikin rijiya din nan basu yi wata ba sai suka je suka jefa shi da suka jefa shi Allah ya ce wa auhayna ilayhi sai muka yi wahayi zuwa ga annabi Yusuf alayhi salam muka ce latunabbi annahum bi amrihim hadha wallahi sai ka ba su labarin wannan al'amarin da suka yi maka din nan zaka tunatar da su wata rana cewa ga abin da suka yi maka wa hum la yashurun su ba su san me ke faruwa ba lokacin da zaka ba su labarin ma ba ta gane cewa kai din kai ne Yusuf kai kuma ka san su din nan su ne yan uwanka shine la tunabbi annahum bi amrihim hadha yanzu anan da sai na cikin wahala an fara ba shi albishir bai riga ya san yaushe ne wahalar za ta yi ke ba an ba an ba shi albishir ko ba lalle ne albishir din ya kasance gobe ko jibi ko gata ba kila sai bayan shekara 10 kila sai bayan shekara 30 ko 40 kowace ne in dai Allah ya alkawari baya tashi tun da yace zai masa kaza hankalinsa zai kwanta kan cewa zai masa amma baya damuwa yace to yaushe ne gobe ne ko jibi ne wannan mu ne mutanen yau muke da gaggawa kai dai a cika maka alkawarin ko yaushe ne amma maganin dole sai ya zanto a kusa wannan sai gurgudu da hikimar Ubangiji ta riga ta zartar an gane ku to a nan gurin akwai wata ka'ida ta nahawu kalmar lamma zahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabati jub ya kamata lamma din nan ayyana cikin adawatu sharfi wanda zahabu ya zama fi'il sharfi din kenan yanzu akwai bukatar a samu jawabu sharfi jawabu sharfi din nan a ina yake shine malaman tafsirin suka yi magana biyu wadanda suka ce jawabu sharfi mahzuf babu shi falamma zahabu bihi وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب فعلوا ما فعلوا سيسك أيكة أبن دسك ينفو أيكة واحد بمعنى كوكما جعلوه في غيابة الجب سيسك جيفا سيسك ينديجر وتوون جواب الشرط دينك لما هزوه لي سيدي أقدر أتي ودن سيسك جواب الشرط دينك مذكور نينا نم أتكين آية أهناكي sai suka ce auhayna ilayhi la tunabbi annahum bi amri hadha sai suka ce a to ai mu yadda muka saba shi jawabu sharti in zai zo baya bukatan waw ya shiga cikin sa anan gurin ko an shigar da waw da a ce auhayna ilayhi jawabu sharti ne da yadda jerin ayat zai zama falamma zahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatil jubbi auhayna ilayhi da ba sai an ce wa auhayna ilayhi kun fahimta ku sai ya zanto suna yin haka auhayna ilayhi kaga kenan sai ya zanto daga lokacin da suka ce ku kama shi ku jefa kafin su jefa shi din ba tana Allah ya masa wahayi la tunabbi annahum bi amrihim hadha wa hum la yashurun kaga a nan gurin ko lalle akwai wani abu yi a kwankwasa murkun zuciya ce kulawar Allah dangane da annabawansa ya zanto wannan shine jawabu sharti din sun gama hada kalmar su mu jefa shi ba su kai ga jefa shi ba ma Allah ya masa wahayi ya ce la tunabbi annahum bi amrikum hadha to amma nan inda matsalar zamu samu shine wawu ne ya shiga cikin jawabin sharfi wanda ba a saba ba wawu ne sai ya cikin jawabin sharfi sai wadansu malaman nawon suka ce a'a amma zahabin qadil basra sune wawun ba ya shiga jawabin sharfi amma a mazhabin qadil kufa wawun yana shiga kuma ma ya zuwa cikin qur'ani a wani wurin da dama da Allah ya ce falamma aslama wa tallahu lil jabin
sai ce mai wana dainahu an ya Ibrahim kaga salamma wannan wato adatu min adati shart aslama nan gurin ya zama fi'il shart kenan ko wa sallahu ma tawfa alayhi na dainahu an ya Ibrahim shine jawabu shart amma kaga ba ce wana dainahu shi ma sai aka ce wana dainahu an ya Ibrahim saboda haka wawun na iya shiga cikin jawabu sharfi kada wani wanda yake kan mazhabin mutanen basra a nahu kai sai da kai baya shiga sai ka ce ni ina bin mazhabin kufa yana shiga wa auhayna ilayhi latunabbi annahum bi amrihim hadha sai muka wayi gari su cewa zaka ba su labarin wannan abin da suka yi maka wahum la yu'minun su ba su sani ba abin ko zai faru ne can gaba lokacin da yace hal fa'altu hal alimtum ma fa'altum bi yusuf wa akhihi idha antum jahilun yanzu kun san abin da kuka yi wa annabi Yusuf da dan uwansa kun san abin da kuka yi Yusuf da dan uwansa kaga lokacin da yake fada wannan maganar shi ya san su waye amma su ba su san shi waye ba sai da suka yi tambaya suka ce a innaka la anta Yusuf shin kai ne Yusuf din ne qala ana Yusuf wa hadha akhi kada man Allah alaina to wannan abin shine Allah ke fada annal tanabbi annahum bi amrikum hadha to me faru sai suka ce fa yi tafiya وجاءوا أباهم عشاء يبكون قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وَمَا أَنْتَ بِمُؤْمِنٍ لَنَا وَلَوْ كُنَّا صَادِقِينَ cikin nan sun jefa shi cikin rijiya sun yi tafiya su da yake suna so su yi maguɗi rannan ba su dawo gida da wuri ba sai da suka bari har dare ya yi wai kun san hikimar wato su ce fata ya yi sun neme shi har dare ya yi gaji ba su same shi ba don haka waja'u abahum isha'in yabku وجاءوا أباهم سيسك زوجهم حيثين سوء إشاء دردري وتشيري دي لوكة صلى الإشاء كنا بعد ما دخل ظلمة الليل كنا بايندهن دري يجبو إشاء كنا يبكون سنة تكوكا فأما دا أتي أنت بحوا ينسو لا زاقاني إنك سكيني كو أمبا نكس كبا نزلتي هو إذا ستبكت دموعهم في خدود تبين من بكى من من تبكى wai karka gawa yan kowa ka dauka kukan gaske ne akwai kuka na gaske akwai kuka na bogi na bowon nai ka ba hawayen ka ji sai ka gane wada'u abahum isha'an yabkun qalu sai suka ce ya abana ya mahajimu inna zahabna nastabiqu abinda ya faru mu mun tafi nastabiqu muna tsere akan dawaki ko muna tsere a kasa wa tarakna yusufa inda mata'ina mun bar annabi yusuf a wurin kayanmu muka ce zauna a nan gurin karka je ka wahala zauna ka huta fa akalahu dhi'ib shikenan kuwa sai kura ta zo ta cinye shi ko sai kirke ta zo ta cinye shi amma wa ma anta bi mu'minin lana sai dan mun san kai ba za ka yarda da mu ba wa law kunna sadiqin ko da gaske muke ba za ka yarda ka wannan magana kaga sun fallo sakan su wa ma anta bi mu'minin lana wa law kunna sadiqin yanzu ana gurin sirri ba ta abin da yake jin tsoro dama ya ce da su la yazurni an tazabu bihi wa akhafu an ya'kulahu adh-dhi'b to tunda abin da yake jin tsoro kenan ko an faɗa masa zai faru ba zai mamaki ba sai aka ce masa abin da ya faru kenan abin da kake jin tsoron nan shine ya faru kaga bai kamata ya mamaki ba kenan amma sai suka fallasa kansu cewa wato ba za a gaskata ba ko da mun zanto masu gaskiya din sai ce وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون أبن وجاءوا على قميصه suka zo sun zo da ita ne bidamin kabib da jini wanda yake na ƙarya wato abinda ya faru sai suka yanka tunkiya ko akuya da suka fede ta sai wannan jinin da suka goggoga a cikin wannan riga ta shi
sai suka taho da ita wajen mahaifin shaidar cewa kula ta cinye suka zo bidamin kazib da jini na ƙarya shi ko yana kallon rigar sai gane qala sai yace da su bal sawwala lakum anfusukum amra a'a zukatanku ne kawai suka shirya muku wani al'amari zukatanku ne suka kawata muku wani mummunan aiki cewa ku halakar da danwanku sannan ku zo da jini na ƙarya ku zo ku ce kula ce ta cinye ba wani alamar kula shine malamai suka ce ya aka yi ya gane wato rashin hikima suka yi da suka yanka wannan jinkiya sai suka dauki rigar yadda suke suka tsoma cikin jini suka taho da ita da haka Allah sai aka ce kai wannan kura da rahama take gashi ta cinye dan adam amma ta kyale rigar bata yi ga ta ba tunda rigar ta da yadda take ka ko in kura ta cinye mutum ai za a yaga san a yaga san to amma sai a sauri rigar a yadda take ba inda ta yage amma ga jini ko kuma kura ta cinye to kaga wannan shine abinda malamai ke kafa hujja da shi bisa ga cewa duk shugaba ana son ya kasance yana da kaifin hankalin da zai iya gano mai laifi ko da baka na akai abu yanzu anan gurin qara'in ya rinka lura da su qara'in qarina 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 ta farko wadda ita kadai ta isa ta gamsar da komai kasancewar mafarkin da annabi Yusuf yi wanda yake la taqassus ru'yaka ala ikhwatika karka bai yan hankala barin wannan mafarkin fassarar mafarkin za ta zo nan gaba to yaya ubangiji yayi alƙawarin abu zai faru kuma abun bai riga ya faru ba a ce wanda kuma abun ya shafa ya mutu kafin faruwar abu kaga ba zai yi ba ya tabbatar wannan mafarki gaskiya ne fassarar su za ta zo nan gaba lalle taurari sai da zai masa sujuda lalle rana da wata za su yi masa sujuda amma ba su riga sun yi ba sai nan gaba to ya zai mutu kafin wannan abun ya faru bayan ko mafarkin annabi gaskiya ne kaga wannan kadai ya isa ya sai dare ta su na biyu kuma lura da cewa dama suna da hasada tare da shi ya gane su masu hasada ne tun kafin su san labarin mafarkin da yake la taka su ru'uyaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida in ka faɗa za su baka makirci kaga ya san halin su kenan na uku ga shi an riga an zo da wannan riga a haka da jini kuma riga tabba a yayya gata ba an ce kuma kula ta cinye shi duk wannan qara'in ne da ake so mutum ya kafa hujja da su wajen faruwar wani abu an gane ku kamar wani abu ne da ya faru cikin lokacin Ali bin Abi Talib wani mutum ya karɓi bashi wajen wani sai ya cinye kuɗin ya kibiya da aka zo ranar biyan bashi kawai sai ya zama kurman ganga sai kai ba mu kuɗin ku sai be wai ya zama bebe baya magana aka ake da shi magana yake magana kawai ya zama bebe wai kurma ne shi wai bai ma san me aka yi ba sai Ali bin Abi Talib ya ce a kawo shi aka kawo shi yace mai kuɗi mai da jawabi mai da jawabi na bashi kuɗi rana kaza ga watan kaza cewa zai bani kai ba shi kuɗin sa sai magana bibi sai Ali bin Abi Talib ce ku kama shi ku tsaga harshen in bai bantakar gaske ce za ku ga jinin ya fito baki wulik in ko bai bantaka ta ƙarya ce jinin zai fito jagau yo zai bari a tsaga a gani a yana da wasu da ba zai bari a tsaga a gani ba kaji a nan dole ya yi bayani bayanin sa kawai maganar da zai ya riga ya kayar da kansa ko da ba yi maganar ba shi ba tunda ya nuna shi makaranci ne to haka qara'in suke wanda malamai ke bi wajen su fayyace mai laifi ko mara laifi abinda ake kira a fiqhun musulunci a yau as-siyasatu shar'iyya wanda Ibn al-Qayyim yana da littafi akai wato mai suna at-turuqul hukumiyya fi as-siyasati shar'iyya Ibn Taymiyya yana da makamancin sa kai as-siyasatu shar'iyya fi islah ar-ra'i war-ra'iyya duk waɗannan littattafai ne da ake amfani da su wajen mu'amala da mutane ta yau da gobe za ka yi mu'amala da uban gidanka da yaron gidanka ne da makocinka ne a ofis ne a ko'ina mutum zai fita ɓargazarsa sai ka bi hanya ta ruwan sanyi sai ka fallasa shi bai sani ba wannan da nuna maka musulunci ya zanto yana da shumuliya a kowane ɓangare to sai aya ta gaba mai Allah ce da ya ce bal sawwalat lakum anfusukum amra zukatanku ne suka kawata muku wani al'amari kuka je kuka yi dan haka fa sabrun jamil ni dai hakuri zan yi kuma kyakkyawan hakuri to wannan kyakkyawan hakuri shine wanda mutum ba zai kai kuka wajen bani adam ba idan Allah ya dora maka wata larura alamar ka yi kyakkyawan hakuri kar ka je ka fada wa mutane dan shi kyakkyawan hakurin sa ya fassara shi a wani waje yace inna ma ashku basi wa hujni ila Allah damuwa ta da bakin ciki na zan kai taron a wurin Allah ne kadai amma in fada wa mutane ba zan fada musu ba to wannan shine sabrun jamil amma sabrun jamil ya kasance kai hakuri ko ajima ka fada wannan ajima ka fada wannan to baka yi hakuri ba kenan baka yi sabrun jamil ba
kila da ya zama sabar lakinnahu ghayru jamil laysa sabran jamilan bai zama sabrun jamil ba sabrun jamil ba a fada shi yasa Aisha matar annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka jefe ta da tuhumar cewa ita ta yi zina ta kuma sallalle ba ta yi ba wanda aka jefe ta da shi shi ma bai ba dan in ba haka ba tafiya aka yi da aka yi tafiya sai aka zauna wani masauki sai Aisha ta fita dan biyan bukatunta da sauran duhun dare tsammanin sahabbai ta dawo a lokacin nan ana daukan mata a cikin wani abu da ake kira haudat haudat shi ne wani irin daki-daki da ake yi da katako a rufe shi da kogele ko wani kyalle sai a daura a kan bayan ragumi to galibi ana daukan mata ne a kai idan an zo masauki sai a sauke shi sai a tafi a bar wajen sai mai wanda take ciki ta fito ta yi bukatunta ta gama in za a tafi kuma ta sake shiga ta rufe sai a zo a dauka a daura bayan ragumi to annabi ya zauna masauki sai ya kasance wato ainihin duk kowa ya gama bukatunsu sai annabi ya umarci cewa a tafi sai sahabbai suka zo suka dauki wannan haudaj wanda Aisha take ciki ba su san ta fita ba sai suka dauka suka dora a bayan ragumi ya ke ba komai a ciki tunda lokacin nan tana yarinya ba ta riga ta girma ba ba su da wani nauyi da za ta iya gane ko da mutum ko ba mutum suka yi tafiyar su bayan sun yi tafiyar su ta dawo ba ta ga kowa ba sai ta ce to da a ce na je su na bata hanya gara in kwanta a nan gurin kila in suka yi gaba ba su gane ni ba za su dawo baya shikenan sai ta kwanta a nan gurin ta kama barcinta shi kuma wani sahabi an bulo shi a baya wata bukatar su ta tsayar da shi yana zuwa daidai wannan masauki bayan an baje sai ya ga dishin mutum yana zuwa kusa da wajen sai ya ga fuskar Aisha sai ce subhanallah sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wannan kalmar ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un banda ita bai ce komai ba sai ya kwantar da rakuminsa sai ya tafi ya bar wajen wato alamar cewa zo ki haura kuma in dauka mutum ita kuma da tafarka kalmar inna lillahi da nan tafarkar da ita da tafarka sai ta rike fuskarta ta sanya hijabinta sai ta tashi sai ta hau bayan rakumi daidai lokacin da yake jin yanzu dai yadda za a yi ta gama kimtsawa ta hau rakumi sai ya zo da baya da baya har ya kama akalin rakumin ya ga ya tafi da Aisha a haka ita ba ta ce masa sannu ba shi bai ce mata sannu ba ba ina yini ba ina kwana ba ya haɗe su da barki ba a ina kasa a hanya duk ba wannan ana zuwa Madina kafin a zo an riga ne ma Aisha an rasa to kuma an nemi wani an rasa sai ga wani yana dauke da Aisha yana tafiya da ita daga nan gurin sai Abdullah ibn Ubay ibn Salul ya fara ta dama sun hada baki ne suka tsaya a baya ta ce ta fata da gangan ai kaza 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 shikenan sai aka yi ta yaɗa jita jita duk garin Madina ya dauka cewa ga abin da Aisha ce ana ta yaɗa jita jita munafukai dama abin da suke so su samu cikin al'umma irin wannan me zai bata wani me zai kanta wace to sai su ci gaba da yaɗa shi kuma har su ƙara sharhi a kai idan an faɗi kalma ɗaya su ƙara uku hudu biyar don da su ji daɗin yaɗa labari to suka yi ta yin haka Aisha ta samu damuwa annabi sallallahu alaihi wasallam tun baya damuwa har ya damu ya nemi shawarar sahabbai ya ce wani me ka gani Ali bin Abi Talib ce kana da Allah ya ce idan ka dama zai tun dama mata da yawa ka sake ta mana idan kana jin wani dishi dishi ka aure kowace kake so wa za ta bai wannan ce a'a annabin Allah kai dai iyalinka dai ka rike iyalinka ka dai bari har sai a ga tabbata annabi ya damu karfi Aisha ta kamu da rashin lafiya har ta koma gida wajen mahaifanta ana ciyarta ta ga Abubakar ya canja mata fuska ta ga mahaifiyarta ta canja mata fuska mahaifiyarta ta ba ya taba ce ba Aisha ta ce wallahi iyakacin abin da zai kenan har da karshe annabi na zuwa ya zo ya duba ta ba ta da lafiya amma idan zo sai shiga ta yi ki shiga ta ki sai ya yar ku ta kwana lafiya alamar yana fushin abin da ke faruwa Aisha ta kalli iyayen ta ga halin da suka shiga ciki ta kalli annabi ta ga halin da ya shiga ciki ta ga halin da shiga ciki sai ta ce wallahi ba wata kalma da zan faɗa sai abin da Yaqub ya faɗa lokacin da aka ce masa ɗansa kura ta cinye fa sabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun sai ba abin da zan faɗa sai wannan sabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun sai ga ayoyi cikin suratul nur aya 11 ko 13 ko 14 suka jero dan su wanke Aisha innal ladzina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum لكل امرئ منهم ما اكتسب من الاثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم حزوا قرشي اكا وانكي تتكس سوى بتيلتي با ودن شوف وما قلت تاني sannan ta samu kwanciyar hankali annabi ya samu kwanciyar hankali wannan abu sai ya zama mata falala tun da gashi ayoyi akan ta za a yi ta karantawa har kiyama ta tsaya
sai ya kasance wanda suka so su muna nata ba su ci nasara ba, kara mata ma matsayi suka yi a wajen Allah ta'ala. Su kuma Allah ya saukar da aya ya la'ance su, innal ladzina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladzina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Har dai zuwa karshen wato yadda kisa ta faru, to kada abin da ake so kenan sabrul jamil wanda ba kai kuka sai dai ka mai da al'amari zuwa ga Allah. Sai ce وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوة قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون. وجاءت سيارة سيدا ونقوم متفيا سنزو فأرسلوا واردهم سيسكا ايكا ميتيبو مسلوا أليديا بان سنزو نا أمسوكي فأدلا دلوا سيزو يجيب وغوغان سدان سبو دجاولوا أتكي ليديا ينا جيب وغوغان سيسي عن نبي يسو بيركي ودن غوغا ديتا جاوة سيجاو دسي ينا جاوة سيسيدا غارو أتكي غوغا قال ديتي يا بشرا ya farin ciki na haza gulam, ai wannan yaro ne nazunta Alidiya. Ya bushra ya farin ciki na haza gulam, wannan yaro ne nazunta. Wa asarruhu bida'a, wato sai ya kasance sun boye al'amarinsa. Wa asarruhu, sai suka sirranta al'amarin shi annabi Yusuf. Bida'atan, suka mai da shi wato kamar wata haja wadda za su je su sayar. Wallahu alimun bima ya'malun, ubangiji ta'ala masani ne dangane da abin da suke aikatawa. وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. وشروه سيسك سير لشيء النبي يوسف بثمن بخس وتو دفراشي وندي كان كني وتو قليل كنا ثمن بخس دنن سيني الله يفسرش أكلم من قبا دراهم معدودة wato wani dirhami kididdigagge ba mai yawa ba, shine ma'duda. Wa kanu fihi min az-zahidin, wa kanu su sun kasance fihi cikin lamarin annabi Yusuf min az-zahidin, suna masu kwadayin sa da lokacin da suka sai shi, amma daga da suka same shi, amma daga ba sai kasance cewa kawai suna son su ga sun sayar da shi masu huta, ko kuma az-zahada anan gurin sai zo tokin lafin ragabati fi shay. Wa kanu fihi min az-zahidin, su ba su da wani kwadayi game da shi, so suke ma kawai su sayar da shi su huta, suna ganin me zai musu. Da babbar ya aka samu sai a mishe shi ba wai ranka hidima, amma yaro kuma kafin ya kai an fara cin muliyarsa sai an kashe mishi kudi, gara ma su je su sayar da shi cikin gari su huta. To kaga Allah ya kaddara duk abubuwan su rinka tafiya haka, suka zo suka sayar da shi da wannan farashi da bai ta kada ya karya ba a cikin gari, har ya je ga sarki, hannun sarkin garin. Sai ce me, wa qala allazi ishtarahu min مصر لامرأتي أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وقال الذي اشتراه من مصر sai wanda ya sayi annabi Yusuf a cikin Misra din nan, kala sai ya ce limra'atihi, ga matarsa ya ce da ita, akrimi matwahu, ki kyautata wurin zamansa, ma'ana ki ba shi wurin zama mai kyau, kuma ki kula da shi wajen abinci da sutura gwargwadon yadda ya dace. Asa an yanfa'ana, mai yiwa nan gaba zai amfane mu ta hanyar idan ya girma ya zama ya yi mana hidima, aw nattakhidahu walada, ko kuma mamulke shi a matsayin ɗa nan gaba. Allah ce wa kazalika makkanna li yusufa fil ardi, haka ne muka baiwa annabi Yusuf dama ya samu matsayi, fil ardi bi ma'ana fi ardi Misra, a cikin kasan Misra. Walinu'allimahu, ko mun yi haka domin mu koyar da shi, mu sanar da shi min ta'wil al-ahadith, wato abin da yake fassara na al-ahadith, labari shine, ko fassara mafarki, ko kuma dan mu sanar da shi ta fuskar wa'ayi labaran annabawa da shugabanci.
garman birni zai fi masa kyau sama da zaman kauye da yake can gurin, dan zai sami wayewa, kuma zai samu waɗansu tunani sama da wanda yake da shi a can wajensu, kuma zai samu wani gaban ilimi sama da wanda ya samu a can gurin inda ya taso. Saboda kuma sunnar Allah ta'ala ne, in zai turo annabi yana turo annabi ne cikin mazauna birni. An gane ko? Dukkan annabawa ana turo su ne min ahlul qura, wa ma arsalna min qablika min rasulin illa da shi daga can kauyen nan su zo su jefar da shi a rijiya, daga ƙarshe a zo a tsance shi a kawo shi binni, daga ƙarshe a nan gurin ne kuma in ya tashi ya girma kuma sai a bashi annabta, sai ya zanto dai min ahlul qura din. An gane ku? ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره. الله مدوككين سركي ميرين جاي نبسا قال أمرين سا ولكن أكثر الناس لا يعلمون سيدي مفيا يوم متاني لا يعلمون باسد مسن ياد مد رنجايا الله أكد دعا بن ديسو توينا دنتن ديو لي مبوطي سيمو داك تعلم أبن دمك فتانا دي دي الله سبحانه لا داكي وندمك يكسكور يكوتن تبان هرشي الله كيات بمنا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والسلام عليكم ورحمه الله. بسم الله. السلام عليكم ورحمه الله. يعني ما ياتي wannan da suka inganta a wannan akwai guda bina assalamu ala nabi da kuma assalamu alayka ya ayyuhan nabi. Wannan idan yana nufin a cikin karatun at-tahiyatu lillah, abinda yake tabbatacce cikin hadisi lokacin annabi sallallahu alaihi wa sallam, idan sahabbai sun zo karatun tahiyya sukan ce assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullah wa barakatuhu assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Amma Abdullahi dan Mas'ud ke cewa bayan annabi ya bar duniya ba ma cewa assalamu alayka, sai muka rinka cewa assalamu ala nabiyyi wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine abin da Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa ɗaya daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka yanzu idan mutum zai karanta tahiyya, mafi kyau ya karanta assalamu ala nabiyyi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Duk da cewa assalamu alayka ayyuhan nabi, akwai malaman da suka ba da fatawa da shi dai shi ma. Na'am. Mai cewa yana cewa a karshen salatu Ibrahima ana cewa innaka hamidun majid, kuma da fil alamin innaka hamidun majid ne yake ganta a riwayan hadisi. Ta zo har riwaya daidai guda shida wadda take nuna salatu Ibrahimiyya, salatin annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma a cikin akan samu bambancin lafuzza. Amma dukkaninsu dai abinda suka yi tarayya a kai shi ne yin salati ga annabi sallallahu alaihi wa sallama, da yin salati da iyalan gidansa, da yin salati ga annabi Ibrahim, da kuma yin salati ga iyalan gidansa. Wannan dukkanin rawayoyi sun yi tarayya wajen fayyace haka. Cikakken salati shi ne salatin da aka sanya annabi da iyalan gidansa a ciki. Saboda haka a ciki waɗansu za ka ga an kara kalma, a wata kuma an rage. Wannan Sheikh Nasiruddin Albani ya tattara waɗannan ruwayoyi har guda shida a ƙarshen littafin sa Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ala mai tambaya na kan baya, na ga baya tambaya na cewa mutum ne ya rusu ya bar ya'a, ya bar ya'a kuma ya cin kanzan da ya bar, ya bar mota da kuma gida haka, shin ya halitta ne wannan cire zakatin wannan mota da kuma gidan? Idan mutum ya mutu ya bar dukiya, wannan dukiya ko ta mota ce ko ta kadara ce ko ta filaye ce ko ta kuɗi ce, abinda za a fara kallo kafin a kai ga yin rabon gado, za a bi al'amura ne kamar haka. Abu na farko da za a fara kallo bashi. Bashin nan kuma kashi biyu ne, imma bashin da ya shafi Ubangiji ko bashin da ya shafi mutane. Bashin da ya shafi Ubangiji daga ciki akwai zakka, muqaddara cewa ya saba duk shekara watan Ramadan yake fitar da zakka. Watan ya kama kafin ya kai ga fitar da zakkar sai ya mutu, to anan sai an fitar da wannan zakkar a cikin dukiyar da ya bari. Ka'ida ke kaga wannan bashi ne na Ubangiji. Zai iya shiga cikin ma'anar bashin Ubangiji mutum ya kasance akwai kafara a kansa, kamar ya yi kisa na kuskure.
zai yantar da baiwa mummuna, sannan kuma zai biya diya. To wannan yantar da baiwa mummuna haƙƙi ne na Allah, sai an ɗauka daga cikin kuɗinsa an sai baiwa mummuna ɗin nan yantar da ita. Ko kafara ta rantsuwa wanda zai ciyar da miskinai goma ko ya musu sutura ko yantar da baiwa mummuna, ya riga ya yi wannan rantsuwa, ya walwale ta, bai kai da yin kafara ba sai ya mutu, a cikin dukiyarsa za a ɗauka a yi masa kafara. Ko ba kance a cikin dukiyarsa za a ɗauka a yi. Kun fahimci wannan da kyau? Wannan bashin da ya shafi Ubangiji kenan. Bashin da ya shafi dukkan mutane kuma shine ya karɓi kuɗin wani, ya karɓi kuɗin wance, ya ce zai biya kaza da sauransu. Wannan duk sai an ɗauka an biya. To idan an gama da biyan bashi daga cikin abin da mutum ya riga ya bari, sai kuma a zo a ce to a duba ga ko ya yi wasiya, saboda wasiya abu ce mai falala. Wasiya shine mutum kafin ya mutu ya ce ko da bayan na mutu a ɗauki kaza daga cikin dukiyata a bawa ne. Ka'idar ta baya yin wasiya ga wanda yake yana cikin maciya gadarsa, sai dai ya yi ga wanda baya cikin maciyin gado. Kuma ka'idar ta gaba ya zanto cewa abin da ya yi wasiya da shi bai wuce ɗaya bisa uku ba, wato one third na yawan dukiyarsa. In ya wuce ɗaya bisa uku dole za a dawo da shi ne kan ɗaya bisa uku, dan hadisin Annabi akan haka. To idan aka duba wasu a yawa wasiya do an ji an biya, to shikenan sai kuma a zo a yi magana akan mu'unatut tajhiz. Abinda ake nufi da mu'unatut tajhiz shi ne a cikin wannan dukiyar za a ɗauka a sai masa likkafani, a ciki za a ɗauka a je a biya masu ginin kabari, in sun ce ba za su yi kyauta ba sai an biya su, sun ce su leburanci suke biyan su za a yi, sai a biya su amma ba su da lada wajen Allah, kuma karɓan kuɗin da suka yi ba laifi suka yi ba. A ciki kuma za a biya masu wanka, idan masu wankan gawa lada sai wasu ta kai su ce sai an biya su, to su waje sai a biya su a ciki. Gaba ɗaya dai abin da ya shafi tattalin shi da ɗaukan shi da binne shi, wannan duk a cikin dukiyarsa za a yi. Sai fa in wani ya zo ya bayar sadaka babu laifi, wani ya zo ce ya bada sadakar likafani gashi, wani ya zo ce zai je haka kabari kyauta ba biyan su za a yi ba, wani ya ce masu wanka da masu menene ka ga wannan ya faɗi kenan. To bayan duk an gama wannan abin da ya rage to shi ne za a zo a ce a yi maganar rabon gado. In wajen waɗannan hidimomin duk waɗannan hidimomin sun cinye kuɗin kararar magada ba su da komai kenan. An fahimta ku? In wani abu ya rabu to shine za a ce a baiwa magada. Duk inda aka kawo sai kalar cimin ba da wasiyyatin yusa biha aw dain. Wannan nassin aya ya nuna wasiyya, ya nuna dain. Wannan dain ya shiga dainul lahi, ya shiga dainul makhluqina. Sannan kuma can gurin abin da ya shafi wato mu'unatu tajhiz kuma za a kafa hujja da waɗansu dalilan da ba. Tunda an gasa a bai waɗansu suna tattalawa kansu abin da ya ce likafani tun kafin su kai ga mutuwa. Sayyidina Abu Bakar ya ware wata riga daga cikin rigunansa, ko wani mayafi ya ce ko da bayan na mutu abin ne da wannan. Sai waɗansu suka ce ka ware tsohuwar riga ka samu sabon yadi mana asaya, sai ya ce innal hayya ahqqu bil jadid. Ita raye shi ke bukatar sabon yadi, wanda ya mutu kuma ko hada shi mana godo wani sun bane me zai yi wa gata. To kuma yi wani gida wanda suke cewa a sai sabo a ko na hadisi da ifi ko ma maudu'i da suke cewa wai innal mauta yatafakharuna fi quburihim bil akfar. Wai mamata suna tinkaho da likkafanin su a cikin kabari. Eh wannan zai ce nawa ya fi kyau, wannan ya ce nawa ya fi kyau. Wannan hadisi ne mara asali. Na'am, mai tambaya na gaba mallam yana tambaya cewa shin zai yi ne a ba munafukai zakka? Ai munafukai ba ka iya gane su, in ba alamominsu da Allah ya faɗa ba. Kuma kai za ka hukuncin zahiri ake musu. Saboda haka tunda hukuncin zahiri ake musu za a ba su zakka. Kun gane ko? Abinda nake nufi da hukuncin zahiri, duk mutumin da ya bayyana kalmar shahada a zahiri kuma aikinsa na yau da gobe bai nuna maka abin da ya warware ta ba, kana ɗaukan shi a matsayin musulmi ko da a zuciyar yaki. Shi yasa Annabi bai yaki munafukai ba. Ka fahimta, duk ayoyin da suka sauka na yaki kafirai, Annabi ya san munafukai din nan wato kafirai ne amma bai yake su ba. Har ma lokacin da waɗansu sahabbai suke cewa a yake su, mala yake cewa ai kar a ce ina kashe sahabbai na sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana tunda sun yi musuluncin zahiri, mai yiwuwa wani ɗauka su musulmai ne, sai a zargi Annabi cewa ko ka musulunta ma kashe ka zai. Da haka sai bai rinka yaƙa su ba. Da haka munafukai ana iya mu'amalar su zahiri amma hukuncin suna wajen Allah gobe kiyama. Kar su ɗauka mu'amalar da aka musu ta zahiri a nan gidan duniya kuma za su cece su gobe kiyama. Matukar sun mutu ba imani a zuciyarsu babu yadda za a yi wannan ya cece su. Dan Allah ya ce innal munafiqina
بالدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا يسو دا ما أنبنا معاملتا متاني أزاهد حريكي تيوا يسو دا ما نكم بيو متون ونا أبو دهنونا وانديك باحكين سبا أما يومن دادم مغناني سنباشي ita to duk wanda na basu wani abu ba da haƙinsa ba kawai dan dadin maganarsa ya tabbatar cewa wuta ce da baki a hannunsa ko ya ci ko ya bari ya rage nashi kaga shi yana amfani da me zahiri sallallahu alaihi wasallam sauran su to wannan dai shine hukuncin su dan haka bina'an ala zalika ya halatta ba su zakai kenan na'am mai tambaya na gaba ma da yana cewa Abdullahi ibn Mas'ud ya nemi zakka daga matarsa shin a lokacin babu committee zakka ne malam tunda an ce zakka sai da committee musulunci akwai amma yana nuna halaccin a iya bashi wani rabo a ciki kadan ba duka ba sauran kuma ta kai komitin zakka ai da yace ta bashi ba tayi ta bashi duka ba ta bashi wani abu daga cikin abin da ta fitar na zakka to wannan sai ya zanto ya shiga babu shin ya halatta mai zakka ya tasarrufi cikin wani abu kadan kafin ya kai zuwa ga komitin zakka wannan sai ya shiga wannan babu malam mai tambaya daga wani yana cewa malam shin gaskiya ne cewa aya yakan shafi aya ba misali zai ce ba dalili zai nema tukuna dalili ake nema kafin misali dan na iya baka misali kuma ka ce to ina dalili kuma aya tana shafi aya dalilin haka ma'anan sak min ayatin aw nusiha nati bi khairin minha aw misliha da kuma idza badalna ayatan makana ayatin wallahu a'lamu bima yunzil qalu innama anta muftar bal aktharuhum la ya'lamun aya ta kan iya shafe wata aya misali kuma da za a iya baka guda daya shine da can farkon musulunci idan mace mijinta ya mutu za ta yi ta kaba ne tsawon shekara guda wallazina tawaffawna minkum wa yadhuruna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawl ghayra ikhraj tsawon shekara guda za ta yi tana ta kaba ba za ta fita ba amma sai aka shafe aka ce ta dawo wata fadar kwana goma wallazina tawaffawna minkum ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرة كذا قلنا آية تشافي وجهها وأن مثالي كذا ده مثالي ما سوى كثير منا ويتم بالك وما لا ينال شفاء شيء يا مثلا حديث عند معلم سكي بين أنك شفاء بسم الله يصلى شكرا ما سوى بين يصلى حديث إنه عند تجي وأن يصلى بين سوى شكرا إباه يصلى أك النبي صلى الله عليه وسلم أي شيء ده كي ده كذا مثلا في بكمات كذا بين سوى كذا إباه sai fa in sahun dake gabanka ya cika sai ka tsaya a bayan sahu kai kadai to wannan babu laifi amma abinda ake magana shine ga sahu a gabanka bai cika ba sai ka fara sallah a bayan sahu kai kadai har ka gama wani bai zo ko ka dafa to kai baka da sallah kun fahimta ku wannan hadisi malamai sun yi masa fassarori daban-daban kan maganganu guda uku da wadanda suke cewa wannan hadisi ya tafi kowace irin sallah nafila da kuma tafarilla sannan wannan hadisi yana nan ala umumi babu yanda za a yi kai sallah a bayan sahu kai kadai ya zanto sallar ka ta inganta akwai masu wannan ra'ayi akwai kuma wadanda suke cewa da akwai wannan hukuncin amma an shafe shi amma dai zance mafi inganci wannan hukunci yana nan tabbas a cikin musulunci kuma idan mutum ya sallah a bayan sahu shi kadai matukar a gabansa akwai wuri ya ki shiga to ba ya da sallah amma idan ya zo ya samu wuri ya cika ba yanda zai ya kurda ya samu sahu a gaba sai ya tsaya a baya yi sallah shi kadai har aka gama sallah to wannan sallar sa ta yi saboda me saboda rashin kudura wajen ya shiga gaba dan gaban ta riga ta cika kuma ka'ida sananniya a cikin shari'a shine duk abin da aka wajabta maka ana kallon abu guda biyu kafin wajibin nan ya tabbato a kanka wajib abu na farko al-qudra ikon aiwatarwa abu na biyu az-zikru kana sanar da abu yayin da aka rasa kudura ka so ayi abu sai ka kasa to wannan kasawar ta sauke maka wajibi kenan yanzu wajibi ne ka shiga cikin sahu amma ka zo sahun ya cika ba yanda za a yi ka shiga ka ga wajibin shiga ya fadi idan ka tsaya baya kai sallah kuma ta yi kenan an gane ku to kuma abu na biyu da ke sa a sauke ma wajibi shine mantuwa labbaratu ya sunna inna sina au akhtana ka tashi yin abu zaka yi sai ka manta ba za a kama ka da laifin cewa kai ki ba ko da wajibi ne abin yanzu ya tsaraya saboda me saboda mantuwa sai lokacin da tunani ya zo sannan kuma zai koma wajibcinsa akwai tambayar da shafi wannan ta masallaci
ta me wato da sagan nan yau akai kusan makamancin wannan akwai matan da suke zuwa su sallah cikin wani gida wanda gidan yana da masallaci haɗe da gida su matan suna bin sallah daga cikin gida ne ba masallacin ba to akwai wata fatawa da ta taba bayarwa cewa in mutukar ba masallacin suka zo kwan kebe musu wani guri ba daga cikin gida idan suka bi sallah sallah ba ta yi ba ta yi kuma muryar ta yanke a tsakani to shi ne sai ake tambaya cewa matar ta gidan ce ta iya bin masallacin na gidan nasu ba za ta ba sai ta zo masallaci matan annabi ba na gidan bane ba su ma kuma suke fitowa masallaci kada ita san gida ya kare bango annabi ko ga shi ga masallacin kawai daga dakin Aisha zai bude kawai shi ya gaishe a masallaci amma tare da haka kuma sai fito sun fito sun zo masallaci kaga ai wannan maganar makwabtaka ta kare gaba daya saboda haka ka'ida ya kamata iyayen mu mata su fahimta sallar jam'i ba wajibi bace a kansu wannan kenan sallar su a cikin gida su kadai tafi su zo masallaci jam'i lada saboda annabi ya ce mace ta yi sallah a masallacin unguwar su ya fita zo masallaci na tare da cewa sallah a masallacin su tana daidai da sallah dubu amma yace ta yi sallah a unguwar su masallacin unguwar su ya fita zo masallaci na sai kuma yace ta yi a gidanta ya fita zo masallacin unguwar su a tsaya cikin dakin ta kuma ya fita fi ta ya tsakiyar gida wannan hadisi ne ingantacce na Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka sallar su a gida ta fi lada sama da zuwa masallaci na biyu idan har suna ganin sai sun je masallaci to shari'a ba ta hana su zuwa masallacin ba amma ba za su bi masallaci daga gida ba dole sai dai su je masallacin su kusalla a lokacin annabi duk mata suna zuwa masallaci ko su ba ma sa ware cewa wancan gini na mata ne daban na maza daban hadaki a cikin masallaci sai dai duk sahun baya dama na mata ne shi yasa idan an yi sallah kafin kowa ya fara fita sai mata sun fita sannan wani ya tashi ya fita kamar ya kai ne ka zo cikin masallaci sai ka ga wani na sallah bayan sahu shi kadai ka san cewa hukunci shine idan ya gama bayar da sallah to kai kuma ka bi shi dan ku yi tare dan ka kubutar da sallar sa ka tace sallar sa ta salwanta to ai shi yanzu yana bin ma wato kai ma ka shiga ka bi liman kenan dan kai tare da shi a cikin sahu eh ya halatta dan ka haka sallar ka ta halatta sai dai a nan gurin abin da zaka lura shi ne ba wai daga zarin ya yi sallah a bayan sahun sallar su za ta fashi ba sai yanzu ta iya yiwuwa ya rasa wuri a gaba kaga wannan sallar su ba ta fashi ba ta iya yiwuwa shi bai san hukuncin ba haka a shari'ance a musulunci kaga shi ma sallar su ba ta fashi ba ku fahimci wannan da kyau yanzu duk wanda bai san wannan hukuncin ba wannan hadisin baya hawa kansa saboda rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana duk zai samu mafita a nan wanda bai san wannan hukuncin ba ya zo ko shekara goma ya yi kullum ya zo masallaci da wuri a gaba sai ya ki shiga sai ya tsaya a bayan sallar shi kadai wannan sallar sa tana nan daga ranar da ya ji fatawan ne ya ji an karanto masa hadisin annabi to in ya kare kuma da ganganto ba da sallah kun fahimci wannan da kyau yan ta yi wa yana sallah bayan sau shi kadai ma bai san hukuncin ba a nan gurin sai ta kyale shi ya gama ai yana da sallah bayan ya gama sai ka ce da shi ga yadda hukunci ke a shari'a idan limamin da yake kusa da su baya kyautata sallah babu laifi dan sun je masallaci sun yi sallah a dama ba hana su su je masallaci ba babu laifi wallahi alam sai Allah ya kai mu gobe insha Allah assalamu alaikum wa rahmatullah amru tilka ayatul kitabil mubin inna anzalnahu qur'ana tabil mubin إنا أنزلناه قرآنا تابل مبين إنا أنزلناه قرآنا تابل مبين إنا أنزلناه قرآنا تابل مبين إنا أنزلناه